daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne mai gidana ba ni saka a rana. Wata rana sai labari yau ga mu cikin gida na aure. Aure ibada ne daɗi da wuya ba za mu warware ba. Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Sherba family baby ya kiji dan Allah ni Aliyu Sherba maman ki da mama na kawaye ki da mama na waye maman ki da mama na waye ki da mama na waye shi yasa ni nake son ki shi yasa ni nake son ki amma shi yasa ni nake son ki shi yasa ni nake son ki rawa a tare yan mata mu rawa a tare da sallama na zo da shi baby na ganki kamar kina fishi baby ki yarda da ni dan san ki ya so kan tamkar mashi ga kyautar zuciya dan Allah ki yarda a zuci ki sashi yake na sarayina baby ki mini kalamai mai taushi samun ki ne da ace baby ki yarda auren mu ayi shi har ba a daura ba sai dai a duniya ban numfashi kawai ki yarda da ni gidan ku sadakin auren ki na kai shi ki ce kingi tunda kin ga maman ki da mama na kawaye ki da mama na kawaye ki da mama na waye maman ki da mama na waye ki da mama na waye shi yasa ni nake son ki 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 rawa a tare dan mata mu rawa a tare ranar da na ganki a gidan mu baby a raina na saki zuci gaba ɗaya na baki to ni ma ki san yaranki ga sako zan baki ki ba zuciyar ki domin na san ki baby ki san yaranki rai dan ba na san fa na bari ki tunda ina san ki baby mu je gun dangin ki a zuci na saki ba na san mai kushe ki saki zo ki mu taka rawa kar da ki bar ni diyar kirki da mun zama to dangi da mama ana da mamanki kawai zani nake san ki nagode ashe san barka If you no get money, hide your face. You can call me small doctor. Ọmọ ya teacher. Wọ́n ti gba penalty lọ throwing. Ọmọ bẹ̀ta yé máa sùn gbà ó.